Ka tafi da lokacin ka gwargwadon samun dama, ka roƙi lahu ya baka duk abin da kake nema. Yauwa, ina fatan dai wanki da guga na ya kammala ko? Domin yau ina da wani gagarumin biki da zani. Da wannan abin zaka je biki? Kamanya, amma dai ka gama min kayana ko? Gaskiya batun wanki kan an gama, amma gaskiya gugan na rasa ta inda zan kama domin ban ga wuyan ba. Kuma na rasa riga na rasa wandon saboda kowanne a cikin su yayi kama da mangalar jaki. A'a, to dakata, wannan kuma yarfe kake ne maka wa kayana. To Allah ya baka hakuri, amma gaskiya ina so in baka shawara daga yau in dai za a yi maka dinki don ka saka a jikinka, kai ko gona za ka rika zuwa da shi, ka je new house, balle kuma dinkin da za ka shiga taro da shi don fita kunya. Gaskiyar magana sai ka je new house, takalmin su yana nan takwas daidai da kafarka, hular su haka, rigar su haka, kai ko da magana aka yi maka a new house tana yin daidai da kai ne. A dan haka ko me za ka bukata, ko naka ko na matanka ko na yaranka, kai ko bakonka za ka karrama da wani abun burgewa, ka je new house. New house? Kwarai kwa, new house. To amma a ina suke? Yauwa, an zo gurin. Aiko new house ba boyayyen guri bane. Daga ka hau kan titin Isa kai ta suna nan a plaza 37B. Kai daga zuwa zaka san ka zo new house, domin su kadai ne a fadin duniya. New house daidai da ra'ayinmu. New house daidai da ra'ayinku.